أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar musulmi na faɗin ƙasashe da dama kamar Togo, Najeriya, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa da sauran ƙasashe. Mutanen Kwatano, al'ummar jihohin da suka kasance a cikin faɗin ƙasar mu ta gida Najeriya, da fatan muna lafiya. To masha Allah, wannan sirri ne na istihara, sahihin mujarrabin. Sha yanzu, magani yanzu. Sha yanzu me? Magani yanzu. Ka yi ka samu biyan bukata, yankan wuƙa nan take da izinin Allah. Insha Allah, da izinin Allah. Ana samun yaron da bai cika da shekara 10 ba, ko da sauran awa ɗaya, minti ɗaya, sakon ɗaya cika shekara 10 to zai yi. Amma in dai ya yi shekara 10 a duniya da haihuwarsa, to gaskiya ba zai yi ba. Za ka samu yaron ya yi alwala idan yana fitsarin kwance, in ma ba yi da ya yi alwala, sai ka zana wannan daidai da kuke gani, insha Allah. A tsakiya inda ke da ɗigon nan, insha Allah, za ku sa shi ya ƙura ido, insha Allah. Da kansa zai gaya muku cewa ya ga wani ya ɗauko kujera ya zauna, ma'ana farin rafa ne kenan. Farin rafa ne. Insha Allah zai zo ya zauna, insha Allah, da littafin sa yana karatu. Sai ku ce masa ya masa magana, to za ku yi magana ne ta hanyar yaron. Yaron zai riƙa gaya masa magana ne, shi kuma yana ba yaron amsa, shi kuma yaron yana gaya muku yadda ake kenan. Abin da kuke so ku tambaya, insha Allah za ku gaya wa yaron, shi kuma yaron sai ya gaya wa shi wannan rafa ne, insha Allah, shi kuma rafa ne sai ya ba shi amsa, su kuma sai ku ji amsar daga bakin yaron. To da ake gabatarwa, babu tsoro, babu tsoratarwa, ba cuta, ba cutarwa. Insha Allah, wannan sirri ne mujarrabi wanda mun jarraba shi, mun gani kuma muna aiki da shi, insha Allah. Yawancin wasu istarorinmu muna amfani da shi. Insha Allah, yana da matuƙar ƙarfi sosai, lalle a riƙe shi sosai sosai. Na ba wa duk wanda yake ma'amala ta makaranta ko yake neman wani sani akan wani al'amari nashi da yake gabatarwa ne da kullum. Na ba da fi sabilillah, na ba da saboda dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai amin addu'a akan wasu bukatuna, insha Allah Allah ya biya mun su. Wannan shine kawai abin da nake bukata a gare ku. Bana bukatar ko sisan mutum, na ba ku shi sadaka dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle a gabatar da wannan abin da ba gane ba, a bi mun tawassau domin ƙarin